ku danna subscribing sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. A.M.D TV Hausa, farin cikin al'umma. Barkan ku da sake kasancewa a tare da mu. Yau kuma wata sabuwar rigima ce tsakanin mawaƙin siyasar nan na NNPP mai kayan daɗi da kuma jaruman masana'antar Kano wanda ya taɓo su a cikin waƙarsa wanda ya habaici wanda hakan ya tada zaune tsaye. Hakikanin gaskiya wannan abu ya yi matuƙar ba mutane mamaki duba da cewa shi mawaƙi ne, haka zalika yana cuɗanya da 'yan fim kuma ko da yaushe yana tare da 'yan fim, amma kuma ya zo ya yi wata waƙa wacce take nunawa a bisa cewa ya taɓa 'yan fim. Waƙar ta ɗan kwana biyu amma sai yanzu mutane suka ankara da jin menene a cikinta, wanda kuma har ta kai ta kawo mutanen suna ta faɗan albarkacin bakinsu a dangane da wannan lamari. Hakikanin gaskiya wannan abu ya yi matuƙar ba mutane mamaki duba da mawaƙin yadda ya fito ya sa wa idansa tozali, ya fito yana gaya wa 'yan fim magana, wanda kuma dai duk da maganar guda ɗaya ce amma ta yi matuƙar da hankali kwarai da gaske wajen ganin cewa su 'yan fim ɗin kamar an ci masa fuska ne, wanda kuma suka ɗau hakan suka saka a zuciyarsu har suke ganin cewa za su maiwa da Tijjani Gandun martani wanda zai bada mamaki, tunda dai shi ma ya yi masu magana wacce ta bada mamaki a matsayinsa na wanda suke tare yau da kullum, duk da shi ba fim yake ba. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribe haɗu da ƙararrawar sanarwa da jin hin wannan wace kalma Tijjani Gandu ya gaya wa 'yan fim ɗin, haka zalika shi menene marabarsa da 'yan fim ɗin tunda yana yin bidiyon waƙoƙi. Kaga wannan ma za ka iya kiransa da fim, to dai za mu ji tabbaci, ku fara biyo mu. Tun a kwanakin baya mawaƙin siyasa Tijjani Gandu ya fito ya wata waƙa mai taken cewa ba ma tare da kowa da kowa. Wannan lokaci idan dai har mutum ya fito ya ce zai nuna mana wani shijan wuya ne ko kuma wani abu a san haka, to lalle babu shakka mu ma za mu nuna mai. Mun san irin ciwaciwar da aka yi da kuma murɗa-murɗar da aka yi wajen ganin cewa an kwace mana zaɓe. To haƙiƙa wannan karan fa a shirye muke, wanda har yi wata babban magana wanda ta ba mutane mamaki a cikin waƙar, wanda yake cewa ba ma tare da kowa, haka zalika babu wani ɗan fim da zai ƙara nuna mana burga. To kaga kenan inda ya ce ɗan fim bai kama suna ba, dole ne shi ya san da wanda yake ko kuma dai da wa'anda yake. Hakan ne ta da zaune tsaye yayin da su 'yan fim ɗin suka fito suna faɗan albarkacin bakin su haɗu da cece kuce mai ƙarfi a dangane da wannan waka ta siyasa ta Tijjani Gandun, wajen ganin cewa ya ci masu fuska kuma ya ci masu mutunci. A matsayinsa na wanda ake tare na yau da kullum bai kamata ya fito ya faɗi wannan magana fa, duba da cewa akwai amana kwarai da gaske mai ƙarfi. To amma kuma tun da har ya ce hakan zai yi, haƙiƙa hakan ba zai haifar mai da ɗa mai ido ba, duba da cewa muna ganin mutuncinsa, haka zalika mu ma nan kusan 'yan fim ɗin akasari 'yan ɓangaren kwankwasiya ne. To kuma shi ma ya kasance ba kwankwashe ne, haka zalika yanewa Dr. Rabi'u Musa kwankwason waƙa ne, kuma yanewa ɗan takarar gwamnan jihar Kano wato Abba Kabir Yusuf waƙa ne. Shi ya kasance ɗan siyasa ne na ɓangare ɗaya, wanda kuma mawaƙin siyasa ne na ɓangare ɗaya. Duk da je cewa shi Tijjani Gandu ya samu ɗaukakarsa ne ta fannin waƙar siyasa, to za mu iya kiran ɗaukakarsa ya same ta ne ta fannin Rabi'u Musa Kwankwaso. A don hakan ne har yanzu bai nuna butulci ko kuma ya bar Rabi'u Musa Kwankwason ba ko ya bar tafiyarsu. Ko da an faɗa an tashi, lallai babu shakka ana tare da Tijjani Gandu. To haka zalika Tijjani Gandu ya kasance ɗan amana ne, akan hakan 'yan fim ɗin suke hango cewa za su yi mai a uzuri da kuma alfarma a dangane da maganar da ya faɗa a kansu, ba don komai ba saboda suna da kishin kwankwasiya ne a cikin ransu, kuma ta iya yiwuwa wanda ya faɗa wa wannan kalma ba dan kwankwasiya ba ne, dole ne akwai abin da yake nufi. Ta nan kaɗai ne zai ba mu damar yi mai uzuri ba ta komai ba. Hakika amma ya ci fuska kwarai da gaske, bai kamata ya ce haka ba duba da cewa shi ma yana bidiyon waƙoƙi. Ku ci gaba da yi mana comment da like.